Assalamu alaikum warahmatullah, barka da shigowa Digital Hostel Hausa YouTube channel. So a wannan bidiyon na kawo mana update dangane da FAWS. A wannan bidiyon zan nuna mana yadda za mu yi depositing din FAWS airdrop da muka samu zuwa exchange. A halin yanzu FAWS sun ba da exchange guda biyu da za ka shiga ka tura FAWS airdrop da ka samu na cikin website. So za ka tura shi zuwa exchange wadda zan nuna maka a cikin bidiyon nan step by step. So ka tsaya kalli bidiyon nan daga farko har zuwa ƙarshe. So idan ka shigo cikin browser, so za ka rubuta faws.community kamar yadda kuke gani, za ka sa faws.community ya fito a nan. So sai ka taɓa shi kamar yadda kake gani yana loading, sai ka taɓa nan gurin da aka sa explore. So nan abin da za ka yi shine za ka zo ka nan gurin inda aka sa TG dashboard ɗin nan, sai ka taɓa shi. So idan ka taɓa sai ka zo nan gurin da aka sa FAWS Telegram application, sai ka taɓa shi yana loading. Za ka taɓa gurin start ɗin nan, za ka taɓa continue in website, za ka taɓa kan Chrome kamar yadda kake gani ya kawo ka nan gurin. So a nan gurin za ka taɓa wurin, so kamar yadda kuke gani idan ka taɓa nan gurin TG dashboard, okay, zai kawo ka nan gurin. Okay, so a nan so far ga balance ɗina na FAWS da na samu. So a nan gurin sai mu taɓa next. So kun ga a nan ga nan ɓangaren claim na, so zan taɓa nan gurin da aka sa claim ɗin. So idan na taɓa zan zo gurin nan, zan yi checking ɗin shi. Okay, sai in taɓa continue. So kamar yadda kuke gani ga gurare guda biyu, sai in taɓa kan wannan centralized exchange ɗin. Akwai 3% za su ɗauka na withdrawal fee daga cikin abin da zan samu. A nan ga exchange guda biyu, ga Bybit ga Bitget. So a nan zan yi amfani da Bitget, sai in taɓa shi. So kamar yadda kuke gani a nan suka ce do you have a Bybit account? Yes, ina da shi. Idan kuma ba ni da shi zan yi creating. So ni ina da shi, in taɓa yes I do. So kamar yadda kuke gani a nan akwai Bybit UID, akwai kuma deposit address. Wannan abubuwa guda biyu shi zan je cikin Bybit in kwafo in sa, wanda zan nuna muku a ciki. So idan na minimize, already ina da Bybit. Okay, so kamar yadda kuke gani a nan shine Bybit exchange. So abu na farko shine UID, za ka zo ka nan gurin hoto kamar mutumin nan, sai ka taɓa shi. So idan ka taɓa shi za ka zo ka nan gurin da aka sa UID gashi nan. So sai ka taɓa, kana taɓa kan shi zai yi copy. Okay, kamar yadda kuke gani yanzu in na taɓa kan shi, kun ga ya sa copied successfully. So sai kai minimizing. Okay, ka dawo ka nan da kuke gani a nan na yi posting ɗin UID na. Abin da ya rage shine deposit address. Wato abin da zan yi a nan shine zan zo nan gurin da aka sa deposit, sai in taɓa shi. A nan gurin zan zo nan gurin da aka sa deposit crypto, sai in taɓa shi. A nan gurin can sama zan zo in danna shi wurin search, select your preferred token, sai in rubuta FAWS. FAWS kun ga ya fito a nan. To sai in taɓa shi, taɓa kan shi. A nan gurin network ɗin shi ne Solana, in taɓa shi Sol. So kamar yadda kuke gani a nan ya buɗu. So wannan shi ne wallet address. Okay, nan gurin sai ka zo ka taɓa copy address. Already kun ga ya yi copy successfully. So in yi minimize, in koma in je na yi fasting ɗin shi a nan kenan. Da shi ma na nuna muku yadda na kwafo shi. So na yi fasting ɗin shi a wurin, sai na riƙe, na yi fasting. So kun ga na yi posting ɗin wallet address ɗin. So ko in taɓa nan continue. Okay, kun ga gashi nan sun ce Bybit UID gashi. Okay, sannan kuma ga deposit address ɗin. So in taɓa nan continue, sai in ƙara confirming, sai in taɓa finish. Shikenan kamar yadda kuke gani na yi
sun ce mini congratulations, okay, the information is safe, your token will be available trading once the market open. So suna taya ni murna, wannan bayanan nawa sun yi saving din shi, sa'annan tokens dina zai zama available lokacin da aka fara trading a market, lokacin da aka bude kasuwa. Kun ga duka matakin mun cika, da exchange da na claiming, okay, sa'annan ga UID din gashi nan, ga kuma deposit address din anan, komai is safe. Okay, so wannan kenan. So kuma haka za ku bi step by step ku samu ku yi claiming din airdrop ɗinku na FAUS. So yanzu abin da ya rage kawai shine za mu jira ranar listening, okay, su tura mana exchange ta yadda za mu iya sayarwa. So nan muka kawo ƙarshen bidiyon nan. So idan bidiyon nan ya burge ka, ka danna mun like, sannan ka danna subscribe, so da duk lokacin da muka kawo sabon update dangane da wani sabon crypto airdrop, da dai sauransu za ku gani a notification ɗin wayarka. So sai mun haɗa bidiyo na gaba, bye.